To kaji. Sadiq Sani Sadiq jarumi a masana'antar Kannywood ya ɗebo da zafi yayin da wasu suke saka Sadiq Sani Sadiq ɗin a yanzu. Lalle babu shakka waɗansu kuma suna yin godiya haɗe da fatan alkhairi a dangane da jarumin masana'antar Kannywood ɗin akan yadda al'amura suke nema su gwajibe mai ta wani ɓangaren kuma suke nema su haskaka shi. To yayin dai da aka fara in ba mutane suke so su gano menene gaskiya al'amarin da ya faru, Sadiq Sani Sadiq ya fito da wannan sabon bidiyo na shi yake caccakar a siyasar gwamnatin Najeriya. Masu sauraron mu ne da kullum ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa domin buɗe maku sirrin da yake ɓoye a bayan wannan wasiƙa ta Sadiq Sani Sadiq a dangane da shugabannin ƙasar Najeriya. Masu sauraron mu ne da kullum ku danna mana comment ku sannan ku mana liking, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Hakika jarumi a masana'antar Kannywood Sadiq Sani Sadiq ya fito ya yi fashin kwai, sannan kuma ya fito ya yi fashin gwanda a dangane da irin wannan al'amari da yake faruwa bangaren ta'addancin da ya shafi al'ummar ƙasa Najeriya, wanda a yanzu haka ake ta cece kuce a dangane da irin al'amarin da ya shafi bangaren taɓarɓarewar tsaron na ƙasa Najeriya, wanda waɗansu mutanen suke ganin cewa Sadiq Sani Sadiq maganganun da ya yi sun tashi a daidai, sannan kuma bai daki mariya da ki goro ba da yanayin yanda ake ganin cewa a cikin maganganunsa gabaki ɗaya babu guda ɗaya wanda ba gaskiya ba. Sai dai kuma ta wani bangare mun jiyo shi kansa jarumin masana'antar Kannywood, tunda dai al'amari ne wanda ya shafi jarumai da kuma 'yan social media a yanzu haka, wanda shi ma ya fito yana caccaka Sadiq Sani Sadiq din. Lalle babu shakka a yau dai Najeriya ta dau dumi, ko mu ce arewacin ƙasa Najeriya musamman kuwa masana'antar Kannywood, yayin da wa'annan guda biyu inda suke rigima a dangane da shugabannin ƙasa Najeriya tare kuma da ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin arewacin Najeriya, sai kasance masu faɗa a ji a cikin masana'antar Kannywood din, duba da yanayin kowa yana da yara irin nasa na social media, wanda yanzu ake zube ban ƙwarya a dangane da al'amarin da ya shafi Sadiq Sani Sadiq da kuma shi kansa jarumi Musa Abdullahi mai sana'a, bangaren yadda yake kare gwamnati haɗe da muradan gwamnatin da take aiwatarwa a yanzu haka, wanda shi kuma bangaren Sadiq Sani Sadiq yake bayyana irin gaskiyar da ta shafi a ita kanta gwamnatin ƙasar Najeriya a dangane da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, wanda yake zargin cewa lallai babu shakka wannan gwamnati ita ce wacce ta zama kwai da kwarkwata wajen ganin cewa ta'addanci ya ci gaba da yaduwa. To lallai babu shakka a bangaren masu sauraro idan muka dube su muka kalle su a dangane da wannan maganganu da shi kansa jarumi Sadiq Sani Sadiq yayi, lallai babu shakka suna yi wa Sadiq Sani Sadiq a kyakkyawan zato, sannan kuma sun ci gaba da kallon sa da ido irin na basira wajen ganin cewa ya dauko kyakkyawan manufa. Tun farko da haka ake yi fato da shugabannin kasar Najeriya sun shiga taitayin su a dangane da abin da suke aiwatarwa ne da kullum a cikin kasar tamu ta Najeriya. Lalle babu shakka wannan shine ake kira da baba na daka gemu na waje, yayin da shi kuma jarumi Musa Abdullahi mai sana'a yake ganin cewa babu ruwan gwamnatin Najeriya a dangane da taɓarɓarewar tsaron ƙasa Najeriya, wanda ya fito yake bayyana cewa hakika shi kansa jarumi Sadiq Sani Sadiq ya yi wannan magana, to amma fa ya kasance ya zama kamar amai kalashi, wanda yake umartar Sadiq Sani Sadiq ya gaggawar janye kalamansa a dangane da caccakar gwamnatin ƙasar ta Najeriya. To sai dai fa babu shakka jarumi Sadiq Sani Sadiq mun ga an mai comment, sannan kuma ya bada amsa da cewar shi baya tsoro, sannan kuma baya gudun dukkanin wani abu da zai faru a dangane da ƙasar ta Najeriya, akan ganin cewa shi ya tsaya ne tsayin daka domin a kwato wa al'ummar ƙasa Najeriya haƙƙin su, ko musamman arewacin Najeriya, wanda yake ganin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yunkurinsa na raba ƙasa Najeriya ne, ba wai yunkurinsa na kawo ci gaba bane a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya, wanda ya ce ta'addancin bangaren arewacin Najeriya ya shafa, don haka shi ma kuma ɗan bangaren arewacin Najeriya ne, sannan yana da mata yana da 'ya'ya. Lalle babu shakka idan dai har za su taso wajen ganin cewa sun samu babban yanci a cikin ƙasar ta Najeriya, baya shakka ko kuma nadama akan kalamansa, ko da zai mutu kuwa lalle babu shakka ya mutu a dan gwagwarmaya tun da ba kansa farau ba. Wannan su ne maganganun Sadiq Sani Sadiq, sannan ko Musa Abdullahi mai sana'a da kuma irin kalubalen da ya masa gabaki ɗaya mun bayyana muku. A yanzu kuma ku sa mana ra'ayoyinku a comment section, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.